idan na yi magana yanzu za ku ce na fara. Kina budurwa saurayinki zai miki ihu, ya miki tsawa, za ki dinga, baby I'm sorry, sweetheart I'm very sorry, har kina kuka. But mamanki za ta miki ihu, ta miki tsawa, za ki ansa musu. Ko babanki zai miki ihu, za ki ansa musu. You see how the devil they use your life ba? Yanda shi dai na amfani da rayuwanki. Saurayi haɗuwan sama haɗuwan bariki. Watakila ma ba aurenki zai yi ba, kawai yana ta ja miki keja. In go shout at you, you go there they cry. Honey, I'm sorry, sweetheart, I'm sorry. But if your parent, you don't know what you are doing. Zaki respect sorry, but you disobey your parent, but you can obey your boyfriend. Shena ya riga ya fara using rayuwanki yana chacha. You don't even know what you are doing. He's not your husband. Wise up. Anything. I'm coming. He's not your husband. Wise up. He's not married to you. He shouted, "Maybe I'm sorry." Your parents shouted. You answered. Kika give you baki. Sorry, ya fi iyaye. For where? Get out.